Martanin Sheikh Muhammad bin Usman game da yanke hukuncin da majalisar malamai ta yanke a jiya. Kamar yadda kuka sani, a jiya mun kawo muku hukuncin da majalisar malamai ta yanke game da turka-turkar da aka sha kan rikicin masallacin Sahaba da kuma Jami'ur Rahama. Inda a jiya suka zartar da hukunci, Sheikh Muhammad bin Usman zai koma masallacinsa tsoho ya ci gaba da sallah, ya bar musu sabon masallacinsu ya koma nasa. Inda a jiya duk mun kawo muku, inda yanzu za ku ji martanin Sheikh Muhammad bin Usman game da hukuncin nan. Ga abin da ya ce, amma kafin mu sa muku, a gobe Sheikh Muhammad bin Usman zai gabatar da sallar Juma'a a tsohon masallacinsa na Sahaba da misalin karfe 12:30, zai hau mambari ya tada sallah karfe 1. Su kuma Jami'ur Rahama liman zai hau mambarinsa da misalin karfe 1 ya tada sallah karfe 1:30. Bara dai ku ji furcin Sheikh Muhammad bin Usman din. Amma kafin nan dai muna roƙon ku idan wannan shine karan ku na farko shigowa wannan channel din tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa wanda zarar mun dora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking din ku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka dora muku yana matukar gamsar da ku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Ko shakka babu yau 19 ga Sha'ban mun zauna a majalisar malamai, kuma 18 ga watan Fabrairu, kuma majalisar malamai ta cancanci yabo, ta cancanci a yi mata addu'a ta alkhairi saboda hangen nesanta da kuma tunanin samar da islahi cikin al'umma shine mafi alkhairi. Abinda majalisa ta yanke ai ta faɗi bukatar fiye da kashi 90 cikin 100 na al'umma ne da suke malam a koma masallaci mana, a koma saba a ci gaba da sallah mana. So kenan kaga council ai ta faɗi abinda dama abinda jama'a suke ta bukata kenan. Saboda haka abinda council ta yi daidai, kuma mun karɓi cewa lallai za mu koma Sahaba ta ci gaba da sallar Juma'a ta da yardan Allah in Allah ta'ala ya so. Mun gode kwarai bisa wannan hangen nesa da kuma dattako. Allah ka dawamar da Kano cikin lafiya da kwanciyar hankali da karuwar arziki da kuma kasar mu gaba daya. Wannan shine matsayin da ta dauka, kuma kai ma ka amsa bisa radin kanka ne ko kuma ka amsa ne dai kawai saboda babu yadda za a yi? A magana babu yadda za a yi ai bata mata so ba. Akwai mai tilasta ne abinda ba na so? Ai babu. Na gaya maka abu ne da dattawa waɗanda suka hango nasoshi na maslaha suka haƙura. Shin akwai fa abu wanda yake kana da haƙƙi guda 10 sai ka ci don nasarar na basu saboda a zauna lafiya. In baka da zama lafiya zaka iya sallah ne, zaka iya cin abinci ne, zaka iya zuwa kasuwa, ai ba abin da zaka yi. Ai malam zama lafiya in ji Bahaushe ya fi zama dan sarki. Wani lokaci gashi koda kana ganin cewa ai ba abin da ya kamata a yi maka ba kenan, sai ka kora ka bari, ba Allah yana nan ba. Saboda haka abin da majalisa ta yanke abu ne wanda yake mun yaba, kamar da na gaya maka. Yaushe ne za a ji lokacin fara, a jira council za a ji lokacin da za a fara. Za ku fara Juma'a a wannan masallaci? Da gaske masjid Saba dama ai masallacin Juma'an ne. Kawai wani abu ne ya taso, abin da ya sauraka za a ci gaba da sallar Juma'a da yardan Allah. Jama'a su jira ba da jimawa ba. Daga ƙarshe ya Sheikh, guda cikin abubuwan da magoya bayan ka suke magana shine ko da an dawo wannan masallacin ku na ainihi na Sahaba din, maganar inda za ku dinga yin Idi. Shin an zartar da wani abu dangane da inda za ku dinga sallar Idi? Jamil, dama shi masallacin Sahaba da ke kan titin Maiduguri Road tun shekara 12 zuwa 13 da suka wuce, can inda sabon masallaci kenan muke sallar Idi, saboda bamu da fili anan. To tunda Allah ya sa Juma'a za ta dawo, to maganar idin mu yana hannun council a jira. Dama akwai sauran bayanai da za su biyo ba. Ai council dama cewa akwai sauran bayanai daki ba a targade lokaci guda a yi ɗauri ko sai a hankali. Ko yan jarida akwai da sauri, akwai da hanzari da ujula, wa kana al-insanu ajula. Allah shiga fata malam, muna maka fatan alkhairi, kuma muna addu'a Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah kuma ya bada lada akan gudunmuwar da ake ya Sheikh. Addu'a ga dukkanin jami'an tsaronmu da suka dage tabbatar da tsaro, da gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya da kowa Allah ya musu albarka saboda kishin al'umma da kare rayuka da jini. Allah ya saka maka da alkhairi. Kai ma Yakubu, Allah ya albarka. Nagode wallahi. To kun da ji jawabin Sheikh Muhammad bin Usman din. Muna addu'ar Allah ya ƙara haɗa kan musulunci da musulmai. Me za ku ce akan haka? Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.